babbar hanya mai zuwa Arlit daga birnin Tawa mai biyowa ta mararrabar Tamaya, aiki ya sha kashi. Aiki ya yi nisa sosai inda an ci junin aikin wanda aikin sauran abin da ba a rasa ba. Nan da ɗan lokaci kaɗan za a cimma aikin. Aiki ne na musamman, aiki da isassun kayan aiki da kuma aiki mai inganci wanda kwalta ce mai faɗin mita. Wannan aiki ne na gari, aiki ne mai kyau ake domin kwalta ce mai faɗin gaske wadda faɗinta ya kai mitar 7 zuwa 6, inda a wurin ne ba yi wadata ba ake samun mitar 5.5, amma ko ina wuri ne mai faɗi take akwai kwalta wannan. Kuma aiki ne mai kyau ake wanda ake zubo tuwon kwalta na musamman a ƙasa kafin babban injin wannan mai niƙa ya niƙe ta ya gyara ta domin motoci su ji daɗin bi ba tare da ta yi sauƙin lalacewa ba. Aiki ne wanda aka samo ma'aikata ƙwararru wanda suka san ma'ana aiki suke yin aiki cikin nutsuwa ba da garaje ba. Domin aiki da garaje shi yake kawo ɓarna kayan aiki kuma ɗan lokaci kaɗan aiki ya lalace a sake wahallo. Amma wannan kwalta sai an yi rami an haƙa kamin a zuba tuwon kwalta na musamman wanda inji zai biyo baya. Wannan siminti akwai inji na musamman shi ma wanda yake kwaɓa shi, wanda ake zuba shi a gefen kwalta kafin a fara zuba tuwon kwalta duk dai domin inganta aikin. Wannan aiki ne na musamman gaskiya wanda an ɗauki lokaci sosai ana program ɗin za a yi shi sai wannan lokacin ake yin shi. Amma yanzu sauran kaɗan aikin a ƙarasa shi domin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a ida shi saboda akwai wadatattun kayan aiki da kuma ƙwararrun ma'aikata wanda suka san kan gadon aiki da kuma yin aikin a lokacin da ya kamata a yi shi kuma ba tare da ana fuskantar ƙaramcin kayan aiki ba a lokacin da ake yin ayyukan. Dans ce cadre de travaux, en tout cas, il y a les travaux connexes qui sont prévus. Par exemple, il y a un CEG qu'on a clôturé. On a construit 6 logements plus 2 blocs administratifs qui vont servir à... On va retrocéder ces infrastructures à la mairie après avoir fini les travaux. Toujours dans le cadre des travaux connexes, on a réalisé 3 forages. Et tout ça là, tous les 3 seront équipés de la même manière. Et après les travaux, on retrocède ça à la population.